ku za mu je don mu yi gaisuwa. Uban Abba zama Gano da da ya haye mun tafi ranzo. Uban Abba zama Masu da zola sun fara tsugum-tsugum. Abba zama da Ta inda ka gansu jugum-jugum. Baba Ganduje Gando da Hawabiyu. ya ci zaben shiru kudu. Uban Abba Masu zama da magudi ku an yi musu birin-birin. Baba Ganduje Kano Hawabiyu. uban abu hawa biyu. Uban Abba Da zama safe da gwagwa ta bani 2000. Baba Ganduje Kamar Hawabiyu. tala da gandu da cikin biyu. Uban Abba zama da Silangaro, Baba Ganduje Hawabiyu. silangaro murtala. Uban Abba Ga zama da tambayan uban abba na kurkusa. Abba A zama san da da ɗan karen zula ya sha kasa. Baba Ganduje Saboda Hawabiyu. ya kanan umar malam yawa. DG special service mai dimi. Baba Ganduje Adinin Hawabiyu. Buhari ya ce mu yi gangami. Uban Abba Mu zama ta da kana uban abba zama da ram. Gandu da ya ci zaben shi rago kyaran. Baba Ganduje